Yanzu kina nufin kuɗi ne a nan? Tabbas kuɗi ne a ciki. Ya kai nawa? Miliyan 7. Miliyan 7? To ai aure kan ya zo. Assalamu alaikum. Kai ana ce. Me ya faru kuma? Me kika zo min da shi kuma yau? Dama ba komai bane, kuɗi ne a nan wanda babana ya sai da gidanmu akan zamu ƙaura, shine na kawo maka. Amma dan Allah ka mini alƙawarin zaka aure ni. Yanzu kina nufin kuɗi ne a nan? Tabbas kuɗi ne a ciki. Ya kai nawa? Miliyan 7. Miliyan 7? To ai aure kan ya zo. Aure ya zo. Dama abun da ya sake ga nake jan kafa. Banda kuɗin ne. Kawo su. Ka min alƙawarin zaka aure ni. In ba za ki kawo ki je kawai, ki je. Ha ina za ki je kuma? Haba Amina. Kai kace in bai min ba in je kawai. A'a zo. Ke kan baki san wasa bane? Baki san wasa bane? To shikenan kai min alƙawari. Na miki alƙawari. Daga nan zuwa ranar Juma'a insha Allah auren nan ba zai wuce nan ba. To shikenan ba damuwa. Kuma yanzu muna rabuwa da ke kina shiga gida zan kira kawuna da suke Mayo Balwa da ina duka su zo maganan bikin din insha Allah ba zai wuce wannan ba. Tun daga kuɗi gan komai ya wuce ai. Yanzu ki je gida ba damuwa zan zo mu karasa magana. To ba damuwa. Yawwa ta dan nisa. Hello Shambo boya. Kana ina? Ka san me nake so da kai? Ta samu kuɗi ne na samu yanzu makil. Kana ji na? Yanzu so nake ka je Madugu ka kama min ɗaki guda 2 zuwa 3. Ka tafi ACT Girin ka kama min ɗaki 2 zuwa 3. Kana ji? Idan ka gama wannan sai ka gangara layin zango ka ɗauko min Ummi da Hafsat da Shamsiya ka kai su ko Madugu ko City Girin din. Idan sai ka wuce layin ka wuce anguwan ga sunan anguwan din nan Wuro Jabbe ka ɗauko min Aisha da Habiba duk ka kai su sai ka raba su gida 2 kawai ka kai su wurin din. Ina zuwa ta samu wallahi kuɗi ne makil nake da su anan. Kege abokina wallahi akwai shawar barewa. To munafiki manemin mata. Dama da gangan nayi saboda in gwada ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gangan kuma Da gangan nayi yanzu kina nufin ba kuɗi bane anan? Ba kuɗi bane a ciki, sun mokara ne a ciki, da gangan kuma nayi saboda in gwada ka. Papa wannan frank nake yi. Shi yasa kullum kana nan a gindin goge mota ai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Frank nake wa wani. Ima Frank. Amma ni ban yarda nan ba kuɗi bane. In nuna maka ne? Ayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ka gani? Yanzu ya nufin wanduna ne ana kira kani a matsayin miliyan 7? Bas. Na yi ne saboda in gwada. Kuma ka nuna mini irin sanda kake mun, nagode. Sai an jima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.